Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Yau insha Allahu sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda ake linkin ɗin layin GLO da National Identification Number wato NIN. To a bidiyon mu na biyun baya zan ce muku mun nuna muku yadda ake linkin ɗin layin GLO da wato ainihin National Identification Number. Ba mu sa muku wani muhimmin abu ba, shi yasa muka ce bari mu sake yin bidiyo sakamakon shi wancan ko da ma mutum ya yi gaskiya ba lallai ya yi ba. A turo test waɗanda suka yi hakan ana turo musu test cewa gashi fa gashi layin su na GLO fa ba su yi linkin ɗin daidai ba. To yayin da za ku yi wannan shi ne na daidai, wannan bidiyon da zan muku yawwa. To sannan muna masu ba ku haƙuri akan kun ji mu kwana biyu ba ma kawo bidiyoyi, sannan ba za mu ci gaba da kawo bidiyo ba daga wannan sai insha Allahu sabuwar shekara ta shigo, wato sai 2021 kenan insha Allahu. To yanda za ku yi shi ne dama mun gaya muku cewa daga farko yanda za ku yi ku fito da NIN number ɗinku wato National Identification Number, shi ne za ku danna *346#, shi ne za ku tura wa layin naku dai za ku ga sauran bayanan a bidiyoyinmu da suka gabata. To da farko dai za ka wato ainihin shi ba wannan za ka shiga ba wajen dialer za ka shiga ba, gurin message za ka shiga. Idan ka shiga gurin message ga gurin start chat, to za ka taɓa gurin start chat ɗin nan ne. Bayan ka taɓa gurin start chat za ku ga 2 gashi nan, type a number, phone number or email gashi nan sun rubuta, sai ka rubuta 109 wato 109 kenan. Sai ka taɓa wannan alamar send to ɗin, send to 109, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa zai nuno maka nan. To da zarar ya nuna maka nan gashi nan text message from GLO NG. Da zarar ka taɓa wato wannan abun da yake gaban su 1 ɗin nan, to zai nuno maka GLO da kuma MTN layukan da suke kan wayar, sai ka zaɓi GLO, daman GLO ne already. Sai ka rubuta ko da babban baƙi ko da ƙaramin baƙi sai ka rubuta update wato UPDATE, update kenan. Kada ka ba da space daga update ɗin, kada ka ba da space, sai ka rubuta NIN, update NIN, sai ka ba da space, sai ka rubuta kuma wato ainihin NIN number ɗinka. NIN number ita ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1, gashi nan guda 11. Sai ka ƙara ba da space, sai ka rubuta sunanka, wato ko ya zamana first letter ɗin ne da capital letter. Misali sunana Aliyu Umar, haka. Sai ka rubuta sunanka da kuma sunan mahaifinka, sai ka tura shi, sai ka taɓa SMS ɗin alamar send, sai ka tura shi. Da zarar ka tura kun gani za su nuna maka nan message would like to send to 109, sai ka taɓa send. Da zarar ka taɓa send gashi nan yana tafiya. To da zarar ya tafi za ka ga send now ko just now, za ka ga send just now ko ya riga ya tafi. Sakamakon ni za ku ga layina na GLO ma wani lokacin za ku ga yana ɗaukewa a nan. Wannan shi ne yadda za ku yi linkin ɗin layin GLO da wato ainihin National Identification Number ɗinku. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing na channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kada ku manta bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.